mu subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu. Sabuwar waƙar fitaccen jarumin nan na Kannywood wato dai Nura M Inuwa wadda ya yi ta bikin 'ya'yan gidan nan na gwamnan jihar nan ta Katsina wato dai Malam Umar Dakkwararɗa ta shagalin bikin auren 'yarsa Amina Dikko da santalelin mijinta. Masu dare sai ku gyara zama a halin yanzu domin jin wannan wato dai waƙa santaleliya da aka yi wa Amina Dakkwararɗa da kuma dai santalelin mijin nata wanda aka yi auren su yau din nan, yayin da Bola Ahmed Tinubu Asuwaje Baba shi ma aka ce ya kai ziyara gurin wannan ɗaurin aure. Masu dariya amma kafin nan zamu so da kasance wannan shine fakiran zaku na farko. Rashin barka da kuma subscribe tare da mana alamar sanarwa domin saboda labarkan namu dai a nan gaba. Ga dai ci gaban rahotannin Amina Dikko amarya 'yar baba, gatan baba, shalelan baba, aure ya ɗauru, kowa da kowa na farin ciki da murna a cikin wannan aure. Shahararren fitaccen mawaƙin nan mai suna wato dai Dr. Nura M Inuwa bayan wannan waƙa dai ta fita, masu dare kun sani cewa shi ma mawaƙi dai da Kahutu Rarara ya fito fili ya yi wannan santaleliyar waƙar mai suna Amina Dakkwararɗa wato dai yayin da ce Amina Dikko amarya. Wata masu dare an bayyana cewa wato dai shahararren fitaccen mawaƙin nan na 'yan siyasa wato dai da Kahutu Rarara ya waƙe Bola Ahmed Tinubu Asuwaje Baba a wurin wannan shagalin taron bakin da aka yi na wato dai Amina Dikko amarya. Shin masu dare kuna ganin cewa wannan waƙar ta yi daɗi ko ta yi daɗi ba? Masu dare sai ku gyara zama dai domin jigo kunnen ku ya ji muku. Amma dai a zahirin can mawaƙi Nura M Inuwa dai shi fa bai yi wannan waƙa mai suna Amina Dikko amarya ba, amma tabbas dai mawaƙi ne mawaƙin 'yan siyasa mai suna da Kahutu Rarara ya fito fili ya yi wannan waƙar, kuma tabbas a halin yanzu tana nan akan wato dai manhajar shi ta YouTube da kuma dai TikTok da kuma dai wato dai Facebook na Instagram ma. Masu dare duk wannan makawo ƙarshen takaitattun rahotannin na wato dai batun sabuwar waƙar mawaƙi Nura M Inuwa ta wato dai 'yar gwamnan jihar nan ta Katsina Malam Umar Dakkwararɗa da kuma dai 'yarsa Amina Dikko. Amma tabbas dai rahotanni sun bayyana cewa mawaƙi M Inuwa bai yi wannan waƙar ba, amma kuma shi dai wato dai Rarara tabbas ba makawa wannan waƙa ya yi ta, domin tabbas jama'a saurare a cikin wato dai nashi account ɗin na wato dai YouTube da masaurare mun ga wannan waƙar. A halin yanzu dai da kun je kun hau lallai wannan waƙa tana nan ajiye a kai, sai da kawai ku saurara. Masu saurare mu ta lafiya da samu dace amin sun mamin, a duniyar lafiya ya samu wajen aljanna amin sun mamin, mu huta lafiya.